Sheikh Ibrahim Yakub Zakzaki daga ƙangin wa'annan azzalumai. Amma har yanzu a yau wani Allah yan uwa suna da bayanin kan cewa su malam suna cikin Najeriya ba su fita asibiti don neman magani ba. Wannan kuma ya samo asali ne saboda tarnaki da dabaibayi da su mahukunta suke yi. Manufarsu a sarari yake tare da waɗanda suke taimaka musu a fannoni daban-daban. Wanda mu fatanmu shine kan cewa Allah ta'ala ya mayar musu da mummunan nufi ɗinsu a kan kawukansu. Dukkanin wani makirci, mummunan makirci da suke kullawa, to Allah ta'ala ya mayar musu da shi. Alhamdulillahi, kamar yadda 'yan uwa suka ga aka yi da fifi, aka yi wannan gangami na nuna alhini da jaje ga sahibul asar wasu zaman a jalallah farjahul sharif a madadin a'immatul huda alaihim salatu wassalam. To abin da ya kamata a iya fahimta shine kan cewa kafircin duniya da 'yan kanzaginsu ba bari suke yi ba. Yawa mun ga abubuwan da suka faru bayan an yi 40 ko kafin a yi 40 a shekara ta 2015 suka aiwatar da kisan gillan da suka yi, wanda idan muka dubi abin da ya faru a Zaria a shekara ta 2015 kwatankwacin irin ta'addancin da Banu Umayya ne suka yi a Karbala, wanda kamar yadda Imam Khomeini yake cewa kullu ardin Karbala wa kullu yawmin Ashura, wato kowane ƙasa Karbala ce kuma kowace rana Ashura ce. Don me za kan cewa gwagwarmaya ne tsakanin gaskiya da ƙarya, kuma Allah ne ya yi alkawari na kan cewa lallai gaskiya ita za ta yi nasara. Don haka muna kira da babban murya kan cewa mahukuntan wannan ƙasa ɗin su gaggauta cire duk wani tarnaƙi da dabaibayi da suka yi wa Sumala, ya kasance Sumala su je su nemi lafiyarsu. Kuma za mu iya ganin kan cewa tsawon shekaru 6 ɗin nan ba abun da ya tsaya na batun gwagwarmayar tabbatar addini a wannan nahiya da kuma duniya baki ɗaya. Alkawari ne na Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala ad-din kulli wa kafa billahi shahida. Ko ba haka ba, Allah ta'ala yake cewa shi aiko manzonsa da shiriya da addini na gaskiya domin ya fifita shi birbishin dukkanin wani tsarin rayuwa akasin na musulunci. Kuma ko da ko kafirai ba za su so ba, a wani wajen Allah ta'ala ke cewa to Allah ta'ala ya wadatu ya zamanto shaida akan wannan. Don haka mu a wajenmu wannan lamari na gwagwarmaya ba gudu ba ja da baya, kuma bi iznillahi ta'ala Allah madaukakin sarki sai ya tabbatar da wannan addini din a wannan nahiya da kuma duniya baki ɗaya. Alkawari ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ya gaggauta bayyanan sahibul asr wal zaman ajalallahu farjahul sharif. Allah madaukakin sarki ya ƙara wa su malan lafiya. Allah ta'ala ya tsawaita rayuwarsu. Allah ta'ala ya yalwata su da arziki da za su yi amfani da shi wajen ci gaban wannan addini din. Shahidanmu da aka kashe a waƙiya da kafin waƙiyan Zaria, Allah ta'ala ya karɓi shahadarsu, jinanan su yi amfani da shi wajen tabbatar da wannan addini a wannan nahiya da kuma duniya baki ɗaya. Mafudanmu waɗanda hukuma suka ɓoye su, har yanzu muna kira na kan cewa su sako mana ƴan uwanmu da suka ɓoye, a ko'ina suka je suka ɓoye su. Har ila yau kuma kan cewa waɗanda ya zamanto ƴan uwanmu da suka ce sun binne su 347, muna buƙatan gawaki din su tabbatar da me ya kashe su, suwa aka kashe, wa ya kashe su, sannan kuma a gurfanar da waɗanda suka kashe su gaban hukuma, kuma a biya diyan wayannan mutum 347 din. Haka nan kuma yan uwanmu da aka raunata su, aka jikkata su, wasu ya kasance suna da munnan raunuka wanda za su koma ga Allah ta'ala gobe kiyama su kafa hujja akan wannan azzalumin hukuma din. Su ma muna buƙatar ya kasance a biya diya. Haka nan yan uwanmu da aka tsare su kusan shekaru 2 ba tare da wani hujja ba, kuma kotu ta zo ta wanke su ta tabbatar da kan cewa ba su da basu aikata wani laifi ba, su ma muna buƙatar ya kasance a biya diya ga tsare su da aka yi shekara wajen 3 ko 4 suna tsare.
wannan kenan. Allah ta'ala ya ɗaukaka musulunci da musulmai, ya rusa kafirci da kafirai. Allah ta'ala ya tabbatar da daga digan mu akan wannan tafarki. Allah ta'ala ya amfani da mu wajen ci gaban wannan addini din. Allah ta'ala ya kyauta tarbiyyar ƴaƴanmu, ya ba su ilimi na gari, ya arzuta su da arziki da za su hidiman addini da shi. Allah maɗaukakin sarki ya sa matayenmu kunya, ya sa musu tsoron Allah, jagororin mu Allah ta'ala ya sa musu tsoron Allah, ya kasance ya sa su zamanto adilai a gudanar da lamura din. Allah madaukakin sarki ya kasance tare da mu. Rabbana la tu'akhidna in nasina wa akhtana. ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم كن لوليك الحجة بن حسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكن أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.